David ba mu kiɗa. Kai, kuɗi mai lesi, dambana ya kuna ‘yan Kongo, iwan jaga adin zango. Sama, Oribo, hai. Kin ga fito sarari, yi min takun ki kama da na ɗan mazari. Ya faɗi problem. Girgiza nan, Uba da sai. ɗan mata karkaɗa nan. Whatever. Jijjiga nan, wani sabon take ne daga nan. Girgiza nan, dogon jani ku zo ku haba, shiga ɗan mata karkaɗa nan. dogon jani ku zo ku shiga da zango Jijjiga nan, dogon jani wannan wani sabon take ne daga nan. dogon jani ku zo ku shiga da zango Haba ‘yan mata karfa ku kunyata dogon da. Na doka ta ku take rawar ku kubar ja in ja. Da kujera ta ta tsakar gida na baza babbar haja. Sai na doki a sharawa kun yi rawar ku cikin ba ta ja. Sai taro in ya kai taro ni mata ganja. A dogon da ne, ni kuma sarkin zance ne. Shi ku akan fuska in kaga cinye sade ne. Kuma ta zuwa na da wancan ku zo ku ji sabon take karkada nan. Sama, ‘yan mata jijjiga nan. Haba, kai, karkada nan. Wannan wani sabon take ne daga nan. dogon jani ku zo ku shiga da zango dogon jani ku zo ku shiga da zango Bani sadaki na na rawa ku cika makin ku. In kun kana ni, ku sani kun yi wa kanku. A abin da na tsara shi ne me na ci me zan ba ku. Inda ina karba zai koma ga cikin dangin ku. Inda kun yi min lakabi gwandan gani mai kishin ku. Dalilin baba ya faɗi sabon labari. Na ji mutane sun ji abin tari tari. A dogon da na faɗi babban labari. Ƙarshen zancen gani rufe sai na ce kai daga nan. Haba, ‘yan mata da daga nan. Sama, karkaɗa nan. Wannan wani sabon take ne daga nan. Allah Allah wata waka dalla dalla ana mazango tare da mata tsala tsala kai madalla Allah alhamdulillah galiba gumma dan bana kunja ikon Allah tare da zango me sanyi magauta Allah mu mun sai da mun bar wasu na yin Allah yan mata jigida ba ai sai an saba ko man saba sai da wurau ya duba na zo zango ita ka ba ta baba kun ga rawar waƙar kudini yayan baba alalelelele girgiza nan yaba yan mata kaga nan ye murguda nan zango na ce David ba mu kiɗa. Kai, kuɗi mai lesi, dambana ya kuna ‘yan Kongo, iwan jaga adin zango. Sama, Oribo, hai. Kin ga fito sarari. Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu a cikin sauƙi.